karkiya da masoyin ki to ki saurara karkiya da masoyin ki dan akwai kura jama'a assalamu alaikum a yau zamu kawo muku ci gaban littafin nan naku mai suna ta cuce ku danna mana subscribe kana ku danna kararrawar kadawa a wannan tashar tamu mai suna gidan littafi tv wannan tashar dai ta kawo muku littattafai da dama na Abdul Aziz Sani Madakin Gini wanda ya hada da takobin ajili Seful Maut Mauti Shajara Darar Makiya Tukunzuma Jarumi Uzairu Taskar Tsafi Mulkin Adalci kai da dai sauransu tsayawa na gama zayyano muku duk littattafan da wannan tashar taku mai suna gidan littafi tv ta kawo muku abu ne ba karami ba ku biyo mu a wannan littafin mai suna ta cuce ni me ya dawo da Aliya gare ni Nazifi ya furta da karfi kai har ka sa ni dariya Nazifi baka ji abin da ta fada a matsayin abin da ya dawo da ita gare ka ba Nazifi ya rare shi wato kai har ka yarda da zancen mayaudaryan nan kenan ya bazan yarda ba bare ma ba tare da na gan ku ba kaga to ya isa haka Nazifi ya dakatar da shi mu bar maganar Nafiya sun kuyar da kai yana dariya yaki cikin dariya yace kai fa saurun fushi gare ka mutumina kai daga shi Allah yayi magidar doguwa an kawo maguzirin da zai kubutar da rayuwarka haba ai saurun fushi ba naka bane kai ka damu da wannan Nafi'u har zuwa yanzu na fahimci baka gane ma kircin Aliya ba Alhali kai ne mutum na farko bayan ni da ya dace ya gasgata Aliya ma kiraci saboda kai kadai ne na samu damar fede biri har hutsiya game da halinta me yasa kuma yanzu kake kokarin amincewa da dadin bakinta ba haka bane Nazifi Nafi ya dube shi ba shakka na gamsu da Aliya mai yaudariya ce kuma ma kira amma abin da ya kamata ka duba shine menene ya dawo da ita gare ka a yanzu bayan ta san ta gama da rayuwarka ta jefa ka cikin wannan mugun halin na jibijibin nan kisa ya girgiza kai bana tsammanin akwai wani makirci da za ta kuma kullawa gare ka wanda ya wuce wannan da ta sa ka a ciki wannan Shi yasa nake ganin kamar abin da ta fada gaskiya ne. Guzurin kubuta ta kawo ma. Ni na ji a jikina kuma zuciyata ta amince. Nafi'u ya dan tsahirta. A lokaci guda kuma ya mayar da numfashinsa sannan ya mayar da dubansa ga wasikar Aliya. Babu abin da yafi yanzu da ya wuce mu bude wasikar nan dan ganin abin da ta kunsa Nazifi yayi ajiyar zuciya babu shakka yayi matukar gamsuwa da hangin Nafi'u dan ya ji zuciyarsa ta amince babu wani sharri da Aliya za ta kuma kullawa gare shi fiye da sharrin kisa sharrin da ya dora shi a hanyar barin duniya zuwa kiyama to amma yanzu ya za a yi su sadu da sakon da ke cikin wasikar alhalin suna daura tamau tunanin haka ne yasa Nazifi ya dubi abokin nasa to Nafi'u yaya za mu yi mu duba wannan wasikar na fahimci abin da Nazifi ke nufi don haka bai nemi wani karin haske ba sai ya shiga nazarin daurin da ke jikinsu bayan yayi nazari a takaice kuma ya dubi wasikar wadda ke dab da kofar shigowa dakin sai ya ce bari na jarraba wata dabara na gani a hankali sai ya shiga jan jiki kamar yadda wasu yaran kan yi in suka fara tafiya da haka ya kai ga wasikar cikin yan dabaru ya kaikaita ya sa hannunsa na hagu ya dauke ta kamar yadda ya je da jan jiki haka yayi ya koma wurin sanada
shi dai na zifi na zaune yana kallon kokarin irin na Nafi'u. Har yanzu juiciyarsa na cike da taraddadi, a bangare guda kuma tana haikaito abinda takardar ta kunsa. Da dabara da komai, Nazifi ya bare jakar wasikar. Wato ambulan ya fito da takardar. A hankali ya shiga warware ta. Takardar doguwa ce kuma tana da yawa. Nafi'u ya girgiza kai da murmushi bayan ya dubi layin farko na rubutun wasikar "To my sweetheart, zuwa ka zumar zuciyata." Aka rubuta. Nafi'u ya karanta a fili kuma a hankali da sauri ya cire kai ya dubi Nazifi. "Mutumi na, wallahi da gaske ina jin rayuwarka na gab da kubuta." Nazifi ya numfasa a hankali. Hakika ya ji dadin wannan kalma da Aliya ta bude wasikar da ita. Sannan a hankali sai ya ji wani abu mai kama da kaunarta ya shiga ya mamaye mai zuciyarsa. Cikin harbawar da zuciyarsa ta soma, sai ta tuno masa da wani kalami da Aliya ta taba furtawa a gare shi. "Nazifi na, ina kaunarka sosai. Bana jin akwai wani abu da zai iya yanke ka. Komai wuya, komai tsanani, komai kunci, kai komai tsanani, zan kasance tare da kai a duk halin da ka shiga. Komai munin sa kana manni a zuciyata a kowane yanayi." Nazifi ya kakkarfa ajiyar zuciya. "To ko wannan alƙawarin Aliya ke son tabbatarwa a gare ta?" Wani sashin a zuciyarsa ya buƙata. Bai damu da amsar ba, ya mayar da kallonsa ga Nafi'u saboda amincewa da ya ji zuciyarsa ta sumayi a kan zai iya kubuta. "Karanto mana ita, mutumi na," ya ce da ƙarfin gwiwa. Nafi'u da ke duban wasikar ya yi gyaran murya cikin abin bin umarnin abokin nasa, ya soma karantawa. "To my sweetheart, zuwa ga zumar zuciyata." Ya soma daga farko. "Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ko da yake na san abu ne mawuyaci hakan ta kasance gare ka, musamman ma ganin cewa jibin nan wa'adinka zai cika. Amma duk da haka, ina yi maka albishir cewa rayuwarka na dab da kubuta idan ka bi wannan takardar a sannu. Ka yi mata karatun fahimta. Kana daga ƙarshe ka amince da wata buƙata da wani sharaɗi da zan gindaya maka. Amma kafin mu kai wannan matakin, yana da kyau na sanar da kai waɗannan abubuwan. Wace ce ni? Wane ne mijina? Sannan kuma sai yadda aka yi na samu lambar wayarka da hikimar ƙulla soyayya da kai. Kamar yadda ka sani, sunana Aliya, mahaifina sunansa Malam Musa, mahaifiyata sunanta Suwaiba, kuma mu 'yan asalin jihar Kano ne. Daidai gwargwado, Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa mana asiri. Duk da dai cewa mahaifina ƙaramin ɗan kasuwa ne, wani zubin ma sai ya fita ake samun abin da za a kai baki. Amma fa duk da haka, za ka yarda da ni, muna da rufin asiri. Idan ka ji cewa muna zaune ne a gidan kanmu, ba haya muke yi ba. Amma da yake Allah mai jarrabar bayinsa ne, sai ya jarrabi mahaifina, wato uba da uwa, da kwaɗayin abin duniya kuɗi, ba kamar mahaifina wanda a kullum mafi yawancin maganganunsa ba su wuce "kowa ya yi kuɗi ya huta," don su ne hasken rayuwa. Kuɗi gishirin rayuwa, idan kana da su ka huta, don suke siyo mutunci, ƙima da daraja a idon al'umma.
akwai lokacin da ya taba aike na da kuɗi na zubar baka ga irin dukan da yayi mini ba duk al duk da a lokacin dubu dubu ban wuce dudu dubu ban wuce shekara 10 ba hakan nan ya taba cewa da ni Aliya ya kamata ki san kuɗi ki san darajar shi su ki rike shi da muhimmanci kar ki yadda ki yi wasa da shi kin ganni nan na jima ina neman sa amma har na kawo yanzu ban samu ba yayi dariya amma zan samu koda ta dalilin ki ne yata a lokacin da na cika budurwa sosai ina dab da kammala karatun secondary sai samari suka so ma damu na a kullum baka rasa samari biyu zuwa uku tsaye a kofar gida suna jira na al'amarin da ya gayyato hankalin mahaifina gaba ɗaya ya dawo kaina hakanan mahaifiyata duk lokacin da aka aiko ana kira na sai ta buƙaci sanin ko wane ne kuma sai ta tuna min matsayin da muke da shi na rashin wadata wanda hakan ke nuna na buƙaci wani abu daga hannun duk wanda ya zo waje na da zarar na dawo kuwa tambayar farko ita ce ina abin da kika samu tana nufin kuɗi kuma nawa ne da zarar na ce ban samu komai ba za ta shiga fada tana fadin ni ban ga amfanin wannan shegen zancin naki ba kawai ki je ki tashin surutun banza da tsayuwar hofi ba wani hasafi gaskiya ban gane ba wannan zancen dole ne a rage shi akwai ranakun da na sha kwana da yunwa saboda hana ani abincin dare ake yi wai na fita zance ban samu abin da za a dora abincin gobe ba wasu lokutan ma har duka nake yi duka na ake yi waɗannan abubuwan duk masu sauki ne akan wani salo da mahaifina ya dauka daga baya ganin abin nawan yana neman wuce gona da iri kamar yadda ya ce wannan salo kuwa shine duk lokacin da wani saurayi ya zo waje na matukar ya ganshi sai ya kirawo shi yayi masa tambayoyi yawancin tambayoyin da yake yi sune wane ne mahaifinka aikin me kake yi daga ƙarshe idan ya ji cewa ba dan gidan wani bane ko kuma ba shi da wani kokwaran aiki ko sana'a sai ya ce daga ranar kar ya ƙara ganin sa ya zo waje na haka ya rika korar su da daidai da daidai da yake an ce Zara ba ta barin dami cikin kankanin lokaci sai ya rage ba kowa sai mutum guda mai suna Ahmad amma fa shi ma baya rage bane dan mahaifinsa ya zama wani ko kuma shi yana da wani abu a ya rage ne saboda tsantsar kaunar sa gare ni kaunata gaskiya kuma nima duk a cikin samarin nawa babu wanda naji ina kauna har zuci irin sa na hadu da Ahmad ranar wata juma'a da yamma akan hanya ta ta komawa gida daga kasuwa haduwar da babu jimawa soyayya mai karfi ta shiga tsakanin mu mun shaku sosai da juna shakuwar da mu duka zamu iya sallama rayukan mu mun yarda da juna fiye da yadda miji ke yarda da matarsa mun sallama wa juna fiye da yadda mai laifi ke sallamawa yayin da aka kama shi dumu-dumu a takaice dai zukatanmu sun narke da kauna fiye da yadda roba ke narkewa yayin da aka jefa ta a wuta waɗannan dalilai su suka sa Ahmad ya ciri tuta ya zama mijin farko gare ni kafin Alhaji ya wale wanda dalilin kisansa ka shigo wannan mugun matsayin Nazifi watakilka yi tunanin yadda aka yi mahaifina suka amince da aurena da Ahmad duk da na ce shi ba mai hali bane kuma kaji irin
kaunar su ga masu gidan rana wato kudi. To karka tsaya wani tunani ga yadda al'amarin ya kasance. Abin ya samo asali ne lokacin da mahaifina ke ganiyar korar samari. Ranar wata juma'a bayan sallan magariba muna tare da Ahmad zaune akan wani dandamali dake kofar gidanmu. Cikin hira irin ta masoya juna ba mu yi aune ba sai muka ga mahaifina tsaye akan mu kamar wanda ya duro daga sama. Cikin ladabi Ahmad ya zame ya durkusa yana fadin, "Baba ina wuni? Ni ba wannan ci ta kawo ni ba." Cewar mahaifina ya dube ni, "Aliya, ina kika samu wannan ramamman yaron?" Kasa amsawa nayi saboda takeici. Al'amarin da ya sa ya juya ga Ahmad ya jero masa tambayoyi da ya saba yi wa samari. Ko da ya ji ba mamura ga Ahmad sai ya dan rufin asirin da ba a rasa ba, sai ya ce da shi kar ya ƙara ganin sa a wajena. Amma da yake kaunar mu ba ta wasa bace, sai da ya kuma dawowa. Abin tsautsayi ranar da ya dawo, ranar suka kuma haduwa da mahaifina ya kuma korarsa. Amma a banza wai an shekawa agwagwar ruwa. Ahmad bai daina zuwa wajena ba, a kore shi ya dawo sai da suka yi haka sau biyar da mahaifina. A na biyar din ne abin ya ɓaci, domin sai da ta kai ga mahaifina ya fidda hannu ya zabga masa mari. Ni kuma a ranar sai da na sha duka dukan kawo wuka. Da farko na yi zaton shikenan soyayyata da Ahmad ta rushe saboda cin mutuncin yayi yawa. Amma sai tunanin na wai sauya ganin Ahmad washe gari a gidanmu. Wannan kafiya ta masoyina Ahmad ita ta sa mahaifina ya rasa yadda zai yi da shi, kuma ni abin ya hana ni fita ba. Yana tunanin a kowane lokaci ana iya samun wani mai hannu da shunin ya zo gare ni. Ko da al'amarin ya dame shi, sai ya shirya kora da hali ga Ahmad. Ya sa na yi masa magana da shi, ya sanar masa cewa ya bashi sati guda komai da komai ya fito a ɗaura mana aure idan da gaske yana so na. Idan kuma ba haka ba, zai sanar da 'yan sanda su tuhume shi. Ni dai a wannan rana kwana na yi ina kuka saboda ganin yadda Ahmad ya tafi jiki a sanyayi, da kuma sanin cewa abu ne mawuyaci kuma abu ne mai wuyar gaske aurenmu ya yiwu saboda karancin ƙarfin Ahmad. Duk da yana aikin leburanci ne a ƙarƙashin wani kamfanin saƙa tabarma. Tun ina kuka da hawaye har ya ƙafe, na kuma so mu fidda rai ganin kwana ɗaya kwana biyu babu ko da ƙurar Ahmad. Wannan ya sa iyayena da 'yan uwana da ke goyon bayansu suka shiga yi min tari da gorin cewa na manne sai Ahmad, gashi an bashi damar ya fito ya aure ni ya kasa. Ga mamakinmu gaba ɗaya washe garin ranar da wa'adin zai cika da daddare, sai ga iyayen Ahmad a gidanmu. Ban san adadin farin cikin da na yi ba, domin zuwansu ya yi wanke ni daga baƙin ciki da gorin iyaye da 'yan uwana. A wannan lokacin ne aka tsayar da ranar aurena da Ahmad. Duk da iyayena ba sa so, na fuskanci sun haƙura ni saboda babu yadda suka iya ganin sun gindaya sharaɗi kuma an cika. Kuma dai Allah ya riga ya ƙaddara tunda alƙawarinsa baya tashi. Shin
yaya auren Ahmad zai kasance da Aliya? Tana aurensa kuma wane ne majinta na biyu? Ta yaya Nazibu zai kubuta daga wannan shirin da Aliya ta mai? Ku biyo mu a cigaban wannan shirin namu da ta cuce ni. Allah kai dubun dubun salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka aska kabarin Annabi da tare mai tashin gamshi. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk. Ngodi, wassalamu alaikum.